Assalamu alaikum jama'a, barkan kudi. Ina ƙara kira ga abokanan sana'ar mu 'yan downloading, ina kuma ƙara jan hankalinsu akan a yi ƙoƙari a dinga siyan foster. Dalilin da ya sa muke ta kira akan a siya foster shine wannan foster da kuke gani ana bugowa ana liƙawa ita kaɗai ce za ta ba mu damar ci gaba da yi muku fina-finai. Idan ba tare da siyan foster ba to daidai yake da kamar kuna cewa mu daina yo fina-finai ne ba kwaso. Sannan kira ga abokanan sana'a 'yan downloading, ku yi ƙoƙari duk yanda za a yi ku dinga siya, a yi ƙoƙari a dinga siyan poster. Sannan ina kira da ku kuma 'yan kallo waɗanda suke son samun fina-finai masu kyau, yanda za ku taimaka mana shine duk gurin mai downloading din da kuka je kuka ga baya lika fastoci na kamfani ko kuma baya sa fastoci a gurin, to kar ku siya a gurinsa, ku je gurin wanda yake lika fastoci, domin hakan taimako ne, mu ma zai taimaka wa sana'ar tamu. Sannan waɗanda suke harkar telegram suke tura fina-finai ta telegram, kuma kun zauna mun yi magana da ku, babu wanda za ka hana sana'arsa, amma ku yi ƙoƙari kuma ku daure, ku yi ƙoƙari kuma ku san yadda za mu haɗa access da ku dinga siyan poster nan ita kaɗai ce za ta taimaka ta ƙara inganta wa kasuwancin nan. Sannan muna roƙon ga dukkanin abokanan sana'ar mu su zama vigilante, su dinga masu sa ido suna kula ga waɗanda suke ƙoƙarin ɓata sana'ar nan, masu ɗaukar fim suna zuwa su je su buga poster wacce ba ta kamfani ba su liƙa. Don Allah duk wanda kuka ga ya buga a yi ƙoƙari duk yanda za a yi, idan ma ba za ka iya sa hukuma ta kama mutum ba, so ka yi ƙoƙari mu ka sanar da mu duk inda muke, in Allah yadda za mu zo duk inda muke masu bugo mana foster da izinin Allah a wannan lokacin. Idan ba ku daina ba, da izinin Allah sai Allah ya haɗa mu da ku, kuma da izinin Allah ba za mu ba ku lalata mana sana'ar mu ba. Sannan sai masu korafi kashi na uku, su ne mutum kaso bangare na uku, waɗanda suke korafi akan fina-finai da ake saki, cewa an saki fim da yawa. Babu wanda da ya saki fina-finai ya ce sai ka kalle su duka gaba daya, babu kuma da wanda ya kalli fim. Kamar kasuwa ce, za ka je kasuwa ka ce kayan da ake kawowa kasuwa yayi yawa, za fa ka je ka zaɓi wanda ya yi maka ne, kai iyakai wanda ya yi ma ka siya. So kama haka ne ake kawo fina-finai, wannan kamfanin yana kawo nasa, wannan kamfanin yana kawo nasa, wannan ya kawo, wannan ya kawo, ka je ka zaɓi a cikin fina-finan da aka kawo wanda ya ma ka siya a tura maka. Kai kuma mai siyan foster ka zaɓi waɗanda kake siya, wanda ka tabbatar ana siya ka siya. Inda illa take kawai shine, ko kuma inda cutarwar take shine, ka tabbatar da cewa duk fim ɗin da zaka tura kana da foster sa, ba ka ɗauki fim ɗin mutum kana turawa sannan kuma foster da bata wuce ɗan kuɗi kaɗan ba ka siya, ka ƙi siya, kuma ka je kana cewa wai an yi fina-finai da yawa. Idan an yi fim da yawa, wani comedy yake so, wani action yake so, wani faɗa yake so, wani soyayya yake so, kowa da abin da yake so. Idan aka kawo fina-finai enough, kowa zai je ya ɗauki wanda ransa yake so ne fi ya kalla, kowa zai sa a tura mai wanda ransa yake so ne. Bai zama lallai fim ɗin da ya ma kyau shi ya min kyau ko shi yawa wannan kyau ba, kowa da kalar fim ɗin da ya masa kyau. Bai zama lallai murya ta tema ba ta yi wa wannan ko ta yi wa wannan ba, kowa da muryar wanda ya ji ta yi masa. So don haka idan muka haɗu gaba ɗaya aka yi su, kowa zai zaɓi wanda ransa yake so. Kawai inda za ku taimaka mana shine wajen inganta sana'ar. Dan Allah dan Annabi, kar ka je ka yi kasuwancin ɗin fim ɗinmu ba tare da ka siyi poster ka liƙa ba. In kai haka zaluntar mu kake, daidai yake da kana so a daina yin sana'ar ne gaba ɗaya. Babban kuma azzalumin shine wanda zai je ya ɗauki fim ɗin ya kwafa poster ya je ya printing ya dinga sayarwa. Duk duniya duk harkar nan babu dan bakin ciki wanda yake burin mutuwa harkar nan sama da wanda yake wannan. Kuma muna roƙon Allah ubangiji ya nuna mai iyakarsa tun daga duniya. Duk wanda yake burin ya hana mutane sama da miliyan 1 da suke cin abinci da sana'ar downloading cin abinci, tun da ne ma kake ka hana su. Daga lokacin da muka kasa yo fim, kamar yadda ga abokanan sana'ar nan da yawa suna ji suna gani, saboda irin masu wannan bugowar sana'ar dole suka haƙura suka batta. To daga lokacin da ka taimaka aka daina wannan sana'ar, ka sani kai ma ka cutar da mutane, ka taimaka wajen ƙirƙirar mutane. Mutum bai da sana'a ba dole ya je ya nema wa kansa abin da zai yi ba, daga nan ka ƙara yawan barayi, ka ƙara yawan kaza, ka ƙara yawan kaza saboda son zuciyarka kai kaɗai. Wallahi masu bugo mana foster, masu ɗauka su je su buga foster su yi printing, duk ran da Allah ya haɗa mu da wani, muna nan kuma muna zagaye local government state by state muna tura mutanen mu. Allah ubangiji, Allah ka tabbatar mana ka haɗa mu da wanda za mu gani yana yi. Sannan ku kuma abokanan sana'ar mu 'yan downloading, ta yaya za ku zauna ku bari wani ya lalata muku sana'a? Duk wanda kuka ga yana yi
mun ba ku wuka da nama duk police station din da yake kasan nan, duk wata hukuma da za ku iya sawa ku sa ta kama shi ya daina. Idan ba za ta iya ba ku yi kokari ku sanar da mu ko a ina yake za mu zo mu dauki mataki a kansa. Sannan masu korafa duk wanda yake da korafi sabanin waɗanda muka faɗa, in Allah da za mu yi live a wannan fejin namu na Instagram na Facebook da kuma dai still page dinmu na TikTok na Sultan Abdulrazak Dorayi da kuma na Sultan Film Factory. Duk za mu yi live in Allah ya yarda a wannan satin. Za mu sanar da ran da za mu yi wannan live, sai mu zauna da ku gaba ɗaya duka haɗu mu tattauna mu san yadda za mu samu dabarun da za mu ci gaba da inganta sana'ar tamu. Na gode. A daure yan downloading a ci gaba da siyan poster, a daure a siyi poster a liƙa. Ku kuma masu kallo kar ku sake ku yadda ku tura fim a gurin da kuka gaba a liƙa sababbin fastoci. Duk wanda kuka gaba ya liƙa waɗannan sababbin fastocin to macuci ne. Bai kamata ku je gurin macuci kuma ku tura fim ba. Na gode. Assalamu alaikum. Ni ne naku Sultan Masu Barbada.